Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Yau ma mun zo muku da wani application mai matuƙar muhimmanci. Wannan application ɗin gaskiya yana da matuƙar muhimmanci wajen ɓangaren converting video to mp3. Duk lokacin da ka sami application makamancin wannan, to gaskiya musamman masu downloading ya kamata su yi amfani da shi. Sabida in kana da bidiyo ya kai mega kamar 40 ko 60 na bidiyo na waƙa haka, za ka iya mai da shi kamar 5 megabyte ko 3 megabyte. Ko da bidiyo ne da kai, audio ne da kai, za ka iya converting ɗinsa ka ƙara rage masa nauyi da wannan application. Kuma ko da duk ƙanƙantar waya in dai ka tura wannan application ɗin, to zai yi play a cikin wannan ƙaramar waya. Domin ka gane yadda za ka yi amfani da wannan application ɗin, ka biyo mu cikin wannan bidiyo namu mai tarin albarka. Ɗan uwan wannan ne farkon zuwanka, ka daure ka mana subscribe a wannan channel tamu mai albarka ɗin Chaotic Edit. Mun gode. Yanzu ga kamar haka na shiga cikin application ɗina, zan shiga cikin application ɗina kamar haka. Kana gani na? Ga converter to mp3 gashi nan a ƙasa, zan shige shi, na shige ya buɗe kamar haka. Zan shiga choice file ɗin nan kamar ɗauko bidiyon da zan yi editing ɗin, zan yi converting ɗinsa kamar haka. Bari in zaɓi marar nauyi ko mai nauyi ma sosai. Bari in ɗau wannan, na yi clicking ɗinsa gashi nan ya fito waje. Yanzu ka shiga kamar cikin datan nan, za ka ga abubuwan da za ka saita kamar su title, su album da sauransu, da kuma yadda za ka ɗauki hotonka ka ɗora a kai. Na ɗauki kamar wannan hoton choice file converter image ɗin nan, na yi saving ɗinsa. Amma duk waɗannan abubuwan bai zama lallai sai ka cike su ba. Kadan ba ka buƙatar sai ka janyo ƙasa, sai ka yi saving, ka ga shi kenan ka wuce wajen. Sai ka je ka latsa converter gashi nan kana gani kamar haka. To ka ga yanzu gashi nan yana fara converting. To bara ka gani cikin ƙaramin lokaci, ko da nauyin gigas ya kai kamar giga 80 ko 90, za ka yi converting ɗinsa kamar 3 megabyte. Ga su nan dai kamar haka, ba zai nauyi ba sosai. Kuma kowace ƙaramar waya za ta iya play ɗin wannan audio da za ka yi converting. Yanzu bari in maka play ɗinsa kamar haka ka ji. Nan shine ƙarshen bidiyon namu. Da Allah ɗan uwa, in dai wannan ne farkon zuwanka, ka daure ka mana subscribe a wannan channel tamu mai albarka. Sannan ka latsa ƙararrawar sanarwa duk lokacin da muka ajiye sabon bidiyo ya isa gare ka. Mun gode, ina godiya, ɗan Chaotic Edit.